wasa ya riga ya busa a hali yanzu ga inda nan sanye da farin wando shi kuma autas kido da bakin wando jeans gashi na sarrafa rana tsakanin su autas kido ga inda nan shi ma ya ja baya autas kido ma ya ja baya kar kuma ta autas kido shi ke sanye da bakin jeans shi kuma inda ke sanye da farin wando a hali yanzu gashi nan dai ana fafatawa an raba rana gashi nan inda ya dan kai bodi amma ina gashi nan autas kido inda ya kai mai hannu autas kido inda da autas kido ana ta dukan juna ana bai Muhammad Iska gashi nan dai ayya inda ya buge autas kido kar kuma ta ana wannan wasa ana yi shi ne a filin wasa na Ahmadu Bello Stadium da ke nan Kaduna tsakanin Rabe Bahagwai Ibola da Garkuwar Musa. Rabe shi ke sanye da bakin wando dogo shi kuma Garkuwar Musa ke sanye da wando na jeans. Kowannen su gashi nan dai an fara Rabe Bahagwai Ibola gashi nan dai suna santo ana tafiya a hankali Allah ya ba mai rabo sa'a gashi nan dai Garkuwar Musa yana ja da baya Rabe shi ma yana ja da baya ko ya za ta kaya idan ku zai nuna muku Rabe Bahagwai Ibola da Garkuwar Musa dukkan su dai matasa ne gashi nan dai ana dai ko ya za ta kaya gashi nan dai kar ku manta shirin tarago ne na gidan talabijin na KSMC ke kawo muku wannan dambe a filin wasa na Ahmadu Bello Stadium da ke nan Kaduna. Kalin wasa ya dan matsa kusa ko menene gashi nan dai Alhaji Sirajo mai asaralle kenan duka daɗe shin menene sakonka ga al'ummar jihar Kaduna da kuma ai Kaduna gari na ne na'am tun da har yanzu ma yanzu ne daidai da nike babu sai yana na'am yasa kaga zai ga kamar bani nan kuma ina nan to Alhaji Sirajo ya ka kalli wannan dambe da ake gudanarwa a jihar Kaduna na ga dambe What is it?